Rahotanni daga jihar Zamfara da ke shiya arewa maso yammacin Najeriya sun nuna cewar wasu gungun 'yan bindiga sun kashe akalla mutane 7 tare da yin garkuwa da wasu da dama a wani hari da suka kai wasu ƙauyuka da ke yankin ƙaramar hukumar Bukuyum a jihar Zamfara. Mazauna yankunan da abin ya shafa sun shaida kamfanin dillancin labaran AFP cewar waɗanda lamarin ya shafa wato wannan ne karo na baya-bayan nan da aka samu irin wannan matsala ta kai hari a yankin nasu. Ita ma dai rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara ta tabbatar da faruwar lamarin cikin wata sanarwa da ta fitar a yau, sai dai bata bayyana adadin waɗanda al'amarin ya shafa ba. Hukumomin Chadi sun ce wasu da ake zargi mayaka masu ikirarin jihadi ne sun yi garkuwa da wasu 'yan ƙasar ta 7 ciki har da guda da aka kashe a makwabciyar ƙasar Nijar. Ofishin jakadancin Chadi da ke birnin Yamai na jamhuriyar Nijar ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na Facebook a jiya Juma'a. Yankin tafkin Chadi dai ya kasance matattaran mayakan Boko Haram da kuma ISWAP waɗanda suka kasance suna kai har-hare ƙasashen Najeriya da Nijar da Kamaru da kuma Chadi. Ƙasar Ghana ta sanar da shirinta na fara bada izinin shiga ƙasar ba tare da takardar visa daga dukkanin 'yan kasashen Afirka, matakin da ke sanya ta zama ƙasa ta 5 a jerin ƙasashen nahiyar da ke aiwatar da irin wannan tsari. A cewar sanarwar da ministan da ke kula da ma'aikatar kula da harkokin wajen ƙasar Sam ya fitar, ya ce shugaba John Mahama ne ya sanar da ɗaukan wannan mataki wanda zai fara aiki daga ranar 25 ga watan Mayu mai zuwa. Shugaban gwamnatin sojin Burkina Faso Captain Ibrahim Traoré ya shaidawa 'yan kasar cewar su mance da al'amarin da ya shafi mulkin dimokuraɗiyya domin ba shi ne tsarin da ya dace da su ba. Ibrahim Traoré ya bayyana hakan ne a wata zantawa da aka yi da shi a kafar talabijin ɗin ƙasar, inda ya ce a yanzu ba maganar gudanar da zaɓe ne a gabansu ba. Dakarun kungiyar tarayya Afirka da ke tallafawa wajen tabbatar da zaman lafiya a Somalia tare da haɗin gwiwa na Somaliyan sun yi nasarar kamo wani babban kwamandan kungiyar Al-Shabaab yayin wani samame na haɗin gwiwa da suka gudanar a yankin kudancin ƙasar. Hukumar AU ta bayyana cewa wanda ake zargi mai suna Khalid Usman, wanda aka fi sani da Sam, an ka cafke shi ne a ranar Alhamis a yankin arewa maso yammacin wajen garin Mubarak. Rundunar ta bayyana a cikin wata sanarwa ta binciken farko da ta gudanar cewar daga cikin abokan tafiyarsa akwai mai suna Ismail, dan asalin Kenya ne, kuma ya bayar da kansa don gudanar da harin ƙunar bakin wake a matsayin wani bangare na wani hari da suke shirin kaiwa. An ce karar wata fashewa a Khartoum, babban birnin Sudan, wacce hukumomin kasar suka dora alhakin hakan kan wata nakiya tun bayan kwace birnin da sojojin gwamnati suka yi a shekarar bara. An samu kwanciyar hankali a birnin na Khartoum game da rikicin da ake tsakanin sojojin gwamnati da kuma dakarun RSF da aka faro tun a watan Afrilun shekarar 2023. Wakilin kamfanin dillancin labaran Faransa AFP a Omdurman ya ce ya ji karar fashewar da ta fito daga tsakiyar birnin Khartoum. Kadda a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Amurka Donald Trump ya baiwa Iran wa'adin sa'o'i 48 don kulla yarjejeniyar zaman lafiya ko kuma ta fuskanci hukubarsa, daidai lokacin da sojojin Amurka da na Iran ɗin ke ƙoƙarin nemo matuƙin jirgin saman Amurkan da aka harbo. Barazanar da Trump ya yi ta zo ne a daidai wani lokaci da aka kai hari kusa da tashar makamashin nukiliyar Iran, wacce hakan ya sanya aka kwashe mutane daga yankin. Sannan ita ma Tehran ta sanar da sabbin hare-hare a yankin wanda dakarun kare juyin juya hali suka ce sun kai harin ne kan wani jirgin ruwa na 'yan kasuwa a Bahrain da ake zargi yana da alaka da Isra'ila. Sama da wata guda kenan da haɗaka Amurka da Isra'ila suka kaddamar da hari kan Iran, lamarin da ya haifar da ramuwar gayya
da ta yadu a yankin gabas da tsakiya, sannan kuma ya girgiza tattalin arzikin duniya, musamman yadda Iran ta toshe mashigar Hormuz wacce take da mahimmanci wajen hada-hadar makamashi a duniya baki daya. Ruwan sama kamar da bakin kwarya da guguwa ta yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 121 cikin makonni biyu a kasashen Afghanistan da Pakistan, kamar yadda jami'an bada agaji na kasashen biyu suka bayyana. A cewar kakakin hukumar da ke kula da bala'o'i na Afghanistan